Da dukkan alamu, tsohuwar matar Adam A. Zango, Safiya Talawa, wato Maman Diana, ta yi auren sirri a jiya Asabar, inda aka hangi ta yi wani fostin tana mai cewa, "An ɗaura min aure yanzu, Allah ka ba mu zaman lafiya da ni da mijina." Ganin ta yi fostin na cewa ta yi aure, hakan ya sa wasu da dama daga cikin followers ɗinta na Instagram suke mata Allah ya sanya alkhairi, kuma Allah ya ba su zaman lafiya da ita da mijinta. Bari mu ji ra'ayoyinku akan wace shawara za ku iya ba jarumi Adam A. Zango, duk da a baya ya furta cewa ba zai sake yin aure ba bayan rabuwar shi da Safiya Talawa. To yanzu dai ga shi dai ta yi aure. Shin wace shawara yanzu za ku ba shi, ya yi aure ko kuma kai ya yi? Ku ajiye mana a comment section. Ku ci gaba da kasancewa da Hausa Tracks domin samun labarai masu inganci da kuma nishaɗantarwa.